yadda duniya ta gani dai ko da kuka gani nan duniya hajoji ainihin Minaj Fabrics wani gagarumin kasaitaccen shago ne na wata sadaukaciyar mace da aka wadda ta ɗauko nesa ta kawo ta kusa. Irin ina masu buƙatar lokacin su ya ɗaure su daɗe suna zamani ka shigo a mutunci al'amarin da ka shigo Allah ya sa kabuli duk abin da ka dafa ya tafi yadda ya Allah so ƙudurin ina 'yan majalisa masu buƙatar maimai gwamnoni masu son kujerun su 'yan ma irin mazaje masu da aure irin sun kasa irin da kai wai ina da su ba da su wai duk ina manyan yaran Abuja top 10 to kowa ya garzayo Minaj saboda Minaj Fabrics ke ma in aka barke gaskiyar lamari a jagotancin su tana kan taba shi da tale shi da ruwan duniya bai amfani ba wanda duk bai zo Minaj Fabrics ba yana da saurin ganin nesa kusa kuma yadda kuka ga wurin fari mai wurin fara lamarin ta fari komai aniyar ta fara ce wallahi kai da shehu zai dawo duniya idan ba sai ya sa kayan Minaj Fabrics ba albarkacin siya ba in gaya muku fau dau saboda ita da Allah ya ce kutiba alaikum siyama kama kutiba alal ladina min qablikum kai mai Minaj Fabrics to tun ga Qur'ani ta dade da zama celebrity ga haja dau fau mu gwada muku shaddodi zulumma ga na zulum nan kakka zalunci kai kanka dan uwa ka san duk adon ka dai baka kai gaban da zulum ba to zulum ma ya zo ya kara don haka Minaj Fabrics muna gaya muku kadan ma kuka gani